Shugaban ƙasar Nijar ya kai ziyarar bazata zuwa ƙasar Algeria, inda wannan ziyara ta shugaban ƙasar Nijar zuwa Algeria ta yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma musamman ma 'yan ƙasar Nijar, inda a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Hausa Legend za ku ji batutuwan da suka tattauna a kan zuwansa wannan ƙasa ta Algeria. Shin kuna tunanin ziyarar da ya kai zuwa Algeria, shin me ya kai shi ko kuma dai akwai abin da suke ƙullawa? To a yanzu haka dai idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Legend Hausa, za ku ji batutuwan da suka bayyana domin jin ra'ayoyinku, ku ji me suke buƙata a ƙasar Nijar. To masu sauraro kada ka sha'afa, kada ka manta idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To masu sauraro sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi na shugaban ƙasar Nijar da kuma ziyarar da ya kai wa Algeria. Inda mutane da dama suna ƙoƙarin cewa shugaban ƙasar Nijar zai iya fita daga ƙungiyar AES domin ya je can ƙasar Algeria ya shiga wata ƙungiya ko kuma su haɗa kai domin kafa wata sabuwar ƙungiya. To wannan abu dai ya yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma, musamman ma manya-manyan shugabannin ƙasar Nijar waɗanda suke haɗin gwiwa da ƙungiyar AES irin Mali, Burkina Faso da kuma ita kanta ƙasar Nijar ɗin. To masu sauraro kada ku sha'afa, kada ku manta dai da jin wannan rahotanni da muke kawo muku. Idan kuna bibiyar mu za mu sa muku cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a safiyar yau. Babu shakka wannan ziyara da shugaban ƙasar Nijar ya kai zuwa shugaban ƙasar Algeria ta yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma. Babu shakka shugaban ƙasar Algeria ya ji daɗin wannan ziyara da shugaban ƙasar Nijar ya kai masa, kuma ya yi marhabun da shi, kuma ya ƙara da cewa insha Allahu duk wasu ƙuduri da ya zo mai da su zai yi masa goyon baya 100%, kuma sai ya tabbatar masa da wannan ƙuduri nasa na yadda ya yi tattaki ya kawo masa ziyara. To a yanzu dai mutanen gari na jiran shugaban ƙasar Nijar ya zo ya ƙara musu ƙwarin gwiwa da kuma bayyana musu dalilan da ya kai shi wannan ƙasa ta Algeria, inda mutanen gari na ƙosawa domin jin dalilin da ya sa. Shin wannan dalilin zai iya taimakon 'yan ƙasar Nijar ko kuma dai ba zai iya taimakon 'yan Nijar ba? Wannan batun shi ne batun da yake ta karaɗe shafukan sada zumunta a jamhuriyar Nijar. To masu sauraro kada ku sha'afa, kada ku manta idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, sai ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.